cikin so banda yake ki shafe tunani na da sirrin nan na kyawunki mai nazari ba wata kalma da za ta bayyana kyawunki amma in zana misalta sai dai na ce da ke kyakkyawa ke ɗaya zana baiwa gata na gaishe da ke kyakkyawa. A so ne kai ka zama wani na a damuna ko rani. Allah ne ya zaɓan kai mai kyawun hali da kamanni. Kai na kai na wata na dai tunda a so ka na ji da ni. San ka zuciya gina birni tauraro a dan zamani. Kallon murmushin ka idan na yi shi ke ɗebe mini kewa. Ana so ka yi mini rata, shi ke ɗebe mini kewa. So zakinta daban ne tabbas ta zarce rake ni dai ta ki dai lasa hannu na ki ban na rike ka so ki dan ban wata dama mu zaga gari a ganne da ke cikin dangi na zamu da ke inda nuna musu na san za su yi mana murna na zaɓo kyakkyawa sannan yar makaranta na samu san kowa. So san ka a zuciya na so kai zan bawa duka kulawa wacce ta zama karshen so ga albishir za na yi ma duk a cikin dalilin so sakin da nake bikin mu a yau in daura ka dokin so amma kar kai mini kuka dai maka da nishadantarwa ne shin ka karya fita masoyi. Ni ma kai ne wani na in dai so yana yin rana na san zaki mini gata in dai so yana yin rana na san za ka yi mini gata zaki mini gata ni ma za ka yi mini gata.